injiniya da Rabi'u Musa kun kusa ai mutum ne na gari. Gaskiya. Wata kan na saurari wani magana da ya a gidan rediyo. Allah mutumin nan mutumin arziki ne. Salamu alaikum. Haba dan Allah. Wallahi mutumin nan mutumin arziki ne. Mutumin nan wallahi mai kishin talakawa ne wallahi na kaunin. Mutumin nan kuma wallahi mutum ne mai kishin talakawa mai kishin al'ummarsa wallahi. Yayi ba gaskiya magana kai kana magana cikin du. Ha injiniya da Rabi'u Musa ko so mana. Ba ku ji hira da yayi ba? Ba ku ji irin hira da yayi ba ku ji irin tausaya al'umma da yake yi ba? Kowane hira da muka saurara din da wanda muka ji a gidan Ita ce. Wacce yake cewa zai koma gina mutane da kuma bishiyoyi. Ita ce. Wallahi ni ko inda ina raye wallahi injiniya da Rabi'u Musa ko zan zaba wallahi. A ban ga laifin ka ba fa. Mutum mai kishin al'umma. Ban ga laifin ka ba. Mai kishin talakawa ya ce ya kula da komai. Na ji wannan maganar da Wai ba ya kula da komai ba. Shi za abin da ya rika shine ginin al'umma da kuma bishiya. Kai ba mutumin Allah ba wa zai maka irin wannan dan gaskiya ne. Wallahi sai ya labe injiniya da Rabi'u Musa ko wallahi ba wanda ya tsaya hana ni duk garin nan. Na gani zama ne? To ku za mu tafi da Allah.